insha Allah wannan abin za a daidaita. To ai dama iyaye na kar su ga na jima ne ban dawo ba, su yi zaton akwai wata matsala tunda ka ga ban ce musu zan kai har yanzu ban dawo ba. A'a, na gaya miki ayi cewa na samu ganin mahaifiyata, na gaya masa kuma ya ce zai taimaka min sosai, sannan tana bala'in jin maganarsa, kin gani? To saboda haka karki gaggawa dan Allah, ki dan ƙara ɗaga kafa, ki dan ƙara yin haƙuri, mu ga abin da Allah zai yi. To shikenan, Allah ya sa shi ya fi zama alkhairi. Amin amin. To yanzu yin raka taka miki ne ko? Na'imatu ban ga matsala ba, sai sanda na zaɓi in yi aure, irin haka na tuna mini rayuwar. Ita ɗin banza, ita ɗin wuhi ta isa, wace ce ma ita? Wa ya tsaya mata, wa gare ta nan garin? Gidan wanki ne, dole ki je ki abin da ke ga dama, abin da ke so. Duk garin nan ba wanda ya isa hana ki. Ki bari Allah ya kai mu gobe mu je gida. Ita ɗin me? Tsintattan mage? Tsintacciyar mage? Haba. Wallahi mama karki so ki ga wulakancin da tammin da na je gidan. Amma wallahi tallahi yayi ba sai gane yayi mistake ba, sai nan zuwa gaba. Sai lokacin da Na'ima za ta haifa ƴaƴa a cikin gari a dinga ce ga ƴaƴan Na'ima reza can. A nan lokacin zai gane cewa wallahi yayi babban mistake. Dan Allah bar tana man wannan bakin ciki. In Allah da ma ni kafin lokacin ma na mutu. Ina mutu. To ina amfani in ga ƴaƴan Na'ima reza ba kaira ba dalili. Ha ba ina amfani. Ba gaira ba dalili saboda ni. Ai wannan bakin ciki yana damuna. Shi yasa nake addu'a Allah ya saka har lokacin na mutu a huta. Saboda haka abin da nake so da ki bane Allah ya kai mu goban mu je gida. Na ji shegen da ya daure mata gindi. Kuma in nan gidan uwarta ne ko gidan ubanta sai in ji. Ki bari Allah ya kai mu gobe da sai. Na'ima, lafiya ki kuka? Me kuma ya faru? Salim, yaushe 'yan uwanka za su daina gaba da ni? Yaushe 'yan uwanka za su daina wulakanta ni? Yaushe 'yan uwanka za su daina cin zarafina? Tun ina ji a waya, ina ji a gari, hatta kai sun zo gidana sun mu wulakanci. Kinga, tsaya. Da Allah abin da nake so da ki shine ki yi haƙuri. Dan Allah ki yi haƙuri da wannan abin da ya faru. Ka daina bani haƙuri. Ka daina bani haƙuri. Tunda har yanzu baka tambaye me ya faru ba. To ai in tambaye ki abin da ya faru ma ɓata lokaci ne. Kin riga kin gaya mutum a baya. Kuma sannan na san babu yanda za in zo in same ki kina kuka. Lafiya lo na baki. Abin da nake so da ke shine wannan haƙurin da zaki yi shine zai tabbatar musu da cewa lalle kin cancanci ki zama mata aure na. Ki yarda da ni bana nufin kuntata miki ko cikin mafarki kawai saboda dama sabanin haka da suke gani cewa ke baki saki zama mata aure na kuma ni ina son ki to tunda ni na aure ki na kawo ki cikin gidan nan babu abin da zai hana in baki haƙuri kuma ba zan gajiya da baki haƙuri ba. Ki haƙuri. Da shi kenan mijina, wallahi na haƙura, ba zan sake cewa komai ba, ko dan kai ina son ka, ko dan kai wallahi ba zan ƙara magana nan ba. To alhamdulillah na ji daɗi, dan da a ce baki haƙura ba to ni kaina da musu illan sa kaina ba gaskiya, dan ba na son wani bacin ranki wallahi a rayuwa ta ba na son shi. Kin gani yanzu dama abin da na zo miki da shi. Na'imatu ban ga matsala
ki dan wannan a kaddara babu wanda ba za ta makawa ba. In kin saka hakaran ki to zuciyar ki ba ta yi damuwa ba. A san rai ki farin ciki dan ba za ya hana ki murmushi ba. Kuma ki sani yana wucewa na ima fahimci kokari na. Na'imatu ban ga matsala ba sai sanda na zaɓi in yi aure. Irin haka na tuna mini rayuwar da na tsinci matsayina. Cikin ranki zai saka rayuwa a kuna. So aka sai ya zo bana so ki samu farin ciki gidana. Kullum haka dai kake faɗa min amma lamarin yana ta baya. Wannan ya saka nake faɗa ma kawai ƙwarya ta nemi ƙwarya. Ran da ka ɗauki alƙawar aka yi mini lulluɓin amarya. Nake haɗuwa da matsalar 'yan uwankan na rige fushina. Ki yarda da ni bana nufin kuntata miki ko cikin mafarki. Kawai bilzumci addu'a